Tura ta kai bango, al'ummar ƙasar Iran sun fara kira ga mahukuntan ƙasarsu da su gaggauta mallakar makaman nukiliya. Wannan shi ne kiraye-kirayen da ya fara yin yawa a kafafen sada zumunta, duba da irin barazanar shafe ilahirin jinsinsu a ban ƙasa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ci gaba da yi, ana tsaka da tattaunawa ceasefire na lalacewa, wanda al'ummar wannan ƙasa suka ga kai, wai da su tsaya ana musu irin wannan barazanar me zai hana kawai su ɗauki matakin da ya dace. Domin sun fahimci dukkan wata ƙasa a faɗin duniya da ta zauna lafiya, to fa tana da irin wannan nau'in makamin ne da ba wanda ya isa ya nuna mata yatsa ko kuma ya mata barazanar shafewa. Dama da me kake barazanar za ka shafe ta, da shi ne, da wannan makamin ne. Saboda haka in kana da shi, idan mutum ya ce zai shafe ka, kai ma sai ka shafe shi. Ko da a ce ƙasar Iran tana da makamin nukiliya, ba za ta iya harba shi kai tsaye zuwa ƙasar Amurka ba. Dalili kuwa shi ne akwai tazara mai matuƙar tsawo tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda idan ana so a harba makami daga ƙasar Iran zuwa ƙasar Amurka, dole sai an yi amfani da intercontinental ballistic missile. Duk da dai labarai da dama sun bayyana cewa fa kamar ƙasar Iran tana da intercontinental ballistic missile kusan kimanin 500, amma dai ba abu bane da ya bayyana ko ya tabbata a zahiri tana da shi ɗin. Ƙishin ake yi tana da shi, amma dai a zahiri a hukumance ƙasar Iran ba ta da shi, wanda ake ganin da ma tana da shi ɗin, a wannan yaƙi da ake fafatawa ba za ta iya tsayawa da kai hare-harenta a kan gabas ta tsakiya ba, kawai za ta tsallaka har ƙasar Amurka ne, wanda kasancewar ba ta da shi ɗin ne ya sa dolen dole tana harba makamanta ne iya nisan da za su iya zuwa, ma'ana sansanin sojojin ƙasar Amurka da ke gabas ta tsakiya da kuma ƙasar Yahudu. Wanda idan da a ce ƙasar Iran za ta mallaki wannan makami, target ɗinta zai zama ƙasar Yahudu ne kawai. Da zarar ƙasar Amurka ta mata barazana, ita ma sai ta ma waccan ƙasa barazana domin a zauna lafiya. Wannan shi ne matakin da North Korea suka ɗauka suka zauna lafiya. Ga shi nan dai ƙaramar ƙasa ce, mutane kacokan ba su wuce mutum miliyan 25 ba, amma a haka babu wanda ba sa nuna ma yatsa a faɗin duniya, saboda babu abin da ka isa ka musu. Suna da irin wannan nau'in makamin, kuma su sun yi riga sun ƙera intercontinental ballistic missile. Duk ƙasar da suka ga dama a duniya za su iya harba ma wannan makami ya kai, babu abin da zai faru. Kun ga sun tsira kenan. Shi ya sa irin dokar da suke so a yi amfani da ita a ƙasarsu, da ita ake amfani. Babu wanda zai isa ya zo ya ce musu gabas za ku yi ko yamma ko kudu ko arewa. Su ne suke yanke shawara ga yadda muke so mu yi, ga yadda za mu yi. Hasali idan Amurka ma ta zo ta ce ba ma son ku yi kaza, sai su fara yin abin don su nuna ma ƙasar Amurka ba ta isa da su ba. Sun yi dabaru da hikinkimu, a yi dabaru a zo a lallaɓa ƙasar North Korea ta warware wannan makami, ta ce ina a tafa wannan lamari ba ma mai yiwuwa ba ne. An kashe trillions of dollars a kan a lallaɓi ƙasar North Korea ta kwance makamanta, wallahi ta ce ba zai ma yiwu ba. An haɗa baki da ƙasashe da dama a zo a lallaɓa ƙasar North Korea, ta ce ba zai ma yiwu ba. Kai a ƙarshe ma dai ta haɓaka uranium ɗin da ake ƙera makaman nukiliya. A tsaka da wannan yaƙi da ake da ƙasar Iran, kawai sai North Korea ma ta yanke shawarar to me zai hana ma ta ƙara haɓaka uranium ɗin, ta ƙara upgrading ɗin makaman nata, ta ƙara shirya su shiri na musamman domin shirin ko ta kwana. Musamman abin da suka ga ya faru a ƙasar Iran, shugaban ƙasar North Korea ya tsorata, ya yi tunanin nan gaba fa idan suka gama da ƙasar Iran, tunda suna cewa suna yaƙar ƙasa ne mai mallakar makamin nukiliya, to da wuya in ba su dawo kan shi ba, wanda shi ma ya ƙara yin wani shiri na musamman domin ɗaukan mataki. A 'yan kwanakin nan a cikin wannan mako an ji an ce shugaban North Korea ya yi equipping ɗin submarine ɗin shi da makaman nukiliya a cikinsu. Wato ko da yaushe dai shi duk wata barazana da za ta iya zama mai ƙalubale, shirya mata yake. Wallahi sai gashi sun zauna lafiya, ba kwa jin ana kace na ce har yau duk irin tsallen baɗake da ake da North Korea, ban taɓa jin wani ya yi gangancin harba makami North Korea ba, ko da wasa. Saboda ka san kana harbawa ka tsokalo tsudar dodo, ka san me zai faru da kai, sai aka kiyaye ka, sai ka rayu cikin salama. To irin wannan matakin ne al'ummar ƙasar Iran suke ganin ya kamata ƙasar su ta ɗauka. Da fa suna da wannan makamin, anya akwai wani zai rinƙa raina musu hankali? Da gaske ne. Yanzu na fahimci duniya, idan kana son ka zauna lafiya, ba wai kai ɗin mai son zaman lafiya ba ne za ka zauna lafiya, sai ka fi ƙarfin mutane da yawan gaske. Yau ko tafiya kake, kana tafiya ba ka son ka tada ƙura, wani sai ya zo ya bangaje ka, wani sai ya harare ka, wani sai ya ture ka, wani sai ya ƙalubalance ka. Wato in ka faye son zaman lafiya ma kana kakkau da kai, to lokacin kake zama target a gurin mutane. Amma in ka zama mugun abin tsoron da mutum yana kallon idan ya kuskura fa ya taɓa wannan, ba zai wanye lafiya ba, wallahi sai ka shafe shekaru ba kai faɗa da kowa ba, hankalinka a kwance, ko kallon banza ba wanda yake maka, saboda kowa ya san cewa idan ya taɓa ka ya taɓo bala'i. Su mutane haka Allah ya halicci zuciyarsu, ba sa son gaskiya, ba sa tsoron Allah.
ko yaya ka kasance wai kai mutumin kirki kana kau da kai to ba za ka tsira ba, wani sai ya zage ka, wani sai ya ci mutuncinka, wani sai ya tozarta ka. Amma in bala'e'e ne kai ba ka taɓuwa to wallahi sai kai ta rayuwa cikin salama ba ka da ma abokin faɗa, nema kake ma ka rasa. Kamar yadda shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un yake ta neman abokin faɗa, sai dai a ga yana ta ƙera makamai, yana gwada su, yana harare-harare, yana faɗin maganganu, amma fa an rasa wanda zai zo a fafata wannan yaƙi. To ina jin dai lallai kiran da al'ummar ƙasar Iran suke yi shi ne fa ya dace a ce a wannan kiran an ansa shi. Dama an ce abin da ya hana Iran ƙera makamin nukiliya ba wani abu bane illa fatawar da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei wanda ya yi, wanda shi ne ya hana su mallaka. Amma kowa yana ta mamaki a irin distance da shekarun da aka shafe ana wannan ƙazamin ɗauki ba daɗi da mummunar gaba tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran da ƙasar Yahudu. Ai tuntuni ya kamata a ce ƙasar Iran ta mallaki wannan makami domin kare kanta. Domin ita ƙasar da take faɗa da su suna da wannan makami. Jama'a ga jerin ƙasashe da suke da wannan makami a guda 9, wanda guda 5 aka ce halattattun makami gare su, guda 4 kuma ta ɓarauniyar hanya. Ya kamata a ce tuntuni ƙasar Iran ta shiga na 10. Akwai Russia wanda suna da wannan makami, akwai Amurka suna da shi, sannan akwai China suna da shi, akwai Faransa suna da shi, akwai Ingila suna da shi, akwai India suna da shi, akwai Pakistan suna da shi, akwai North Korea suna da shi, akwai ƙasar Yahudu suna da shi. Amma fa a cikin jerin waɗannan ƙasashe, ƙasashen da yake nasu halattacce ne duniya ta amince su mallaka shi ne ƙasar Rasha, Amerika, China, Faransa da Ingila. Amma jerin waɗannan ƙasashe guda 4, India, Pakistan, North Korea da Israel, ƙasar Yahudu kenan ba su da hurumin mallaka wannan makami. Duniya bata amince ba, su ma dai ƙarfa-ƙarfa suka yi suka mallaka, kamar yadda ƙasar Iran a yanzu take ƙoƙari ta yi ƙarfa-ƙarfa ta mallaka. Amma kuma kun ga su an bar su da nasu. Amma duk wata ƙasa yanzu idan ta yi yunƙurin za ta mallaki wannan makami, sai inda ƙarfin ƙasar Amurka ta ƙare za ta ce ba ta yarda ta mallaki wannan makami ba. Kai hasali ma a wannan yunƙurin da ake da dakatar da ƙasar Amurka a Iran, ba ma asalin zafafa abin ba ma daga ƙasar Amurka ba ne, daga ƙasar Yahudu ne. A yawan mutane idan ka kalli yawan mutanen ƙasar Iran, kusan mutum miliyan 100 ne a ƙasar Iran, wanda gabaki ɗaya na mutum nawa ne a mutum miliyan nawa ne, kashi bai su fi kashi 1 ƙasar Iran ba. Amma su sun mallaki wannan makami, amma wai su ne suke zare ma Iran ido suna ba za ku mallaka ba in dai muna numfashi. Haka Firayim Ministan ƙasar Yahudu ya faɗi, in dai yana raye yana Firayim Ministan ƙasar Yahudu har abada ba zai bari ƙasar Iran ta mallaki makami ba, kamar ya fi ƙarfinta kenan. Wato irin wannan abun akwai sosa zuciya, a ce gashi kana kallo ka fi ƙarfin mutum amma saboda yana samun ɗaurin gindi ya rinƙa zuwa yana tune maka goshi yana marinka kuma kana ja da baya. Ina ganin fatawan nan da ya kamata tuntuni, tunda dai wannan shugaba Allah mai rasuwa, a rushe wannan fatawa kawai su kundin bala su mallaki wannan makami, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Da an taso musu za a musu abin da ba daidai ba, su yi barazanar su ma wallahi sai sun harba, kawai a zauna lafiya. Sai aka ga an koma kan teburin sulhu ana ya za a yi a haka dai har dai a biya jiki a kyale su ba yadda aka iya da su, kamar da su ma sauran waɗannan ƙasashen haka aka yi ba yadda aka iya da su. Batun sulhu da ake ci gaba da ƙoƙarin ƙullawa yana tangal-tangal. An ce a yau ne za a zauna a ƙasar Doha, a birnin Doha a ƙasar Qatar, sai dai Iran fa ta yi watsi da wannan magana. Shugaban ƙasar Amurka ne yake ta fafutuka yana cewa wai yau za a zauna, bayan ya yi rashin mutunci ya karya yarjejeniyar ceasefire, ya kakkai hari, ba da retaliation mai ƙarfi ma da ƙasar Iran ta maida ba da yanzu abin ba wannan magana ake ba. Amma duk da haka aka je yana magana cewa fa akwai wannan zama, shi ya ma riga ya tura delegate ɗin shi. Sai dai Iran ta ce fa duka abubuwan da aka kulla a wannan yarjejeniya babu ƙwaya ɗaya da yake shirin kammala su. Ma'ana frozen asset ɗin da ya ce zai saki kuɗaɗe ma bai saki ba. Yanzu kuma aka je me za a tattauna a kai. Saboda haka ita yanzu Iran ko da za ta tura delegate ɗinta ba za ta tura su bane don a tattauna, shin ma ya batun sakin wannan kuɗaɗe da aka ce su ne mataki na farko kafin a shiga batun yarjejeniya, shine abin da zai kai ƙasar Iran. Al'ummar Najeriya na dawo gare ku, mafi akasari duk labarin da zaka ba ɗan Najeriya wani lokaci yana da taurin kai, suna da ƙin karɓar gaskiya. A yi haƙuri ne ɗan Najeriya ne. Wato in kana ba da labarin irin ha'inci da rashin gaskiya Amurka da take yi ma Iran, wani sai ya ƙi yadda, amma kuma da abu ya faru da shi a ƙasarsa sai gano maƙaryata ne, maha'inta ne. Nan mutanen nan suka zo Najeriya, bari muku misalin irin labarin da nake bada akan ƙasar Amurka da ƙasar Iran da Yahudu. Zallar son zuciya su ƙarar abin da ya bayyana son zuciya ne, ya faru da mu sau ɗaya a ƙasar nan. Muna cikin Najeriya, a Najeriya muke a arewa, aka je aka buga labarai a faɗin duniya ana Christian genocide a Najeriya. Da gaske ne? Kai ka san ƙarya ne, amma ya kake gazgata labaransu in suka ba da labarai a kan wasu. Sun zo ƙasarka,
yankinka sun ce ana yi ma mabiya wani addini kisan ƙare dangi, kai ka san ƙarya ne wannan labarin. Abin da yake na gaskiya shine ‘yan ta'adda suna kashe gama garin al'umma, talakawa, musulmai da kiristoci kowane yare, kai abin da ka sani shine gaskiya, amma a labaransu me aka buga? Ana Christian genocide. Shin wannan labarin gaskiya ne ko ƙarya ne? Sai mutum ya zo ya ce ƙarya ne. To me yasa aka kawo maka labarin da suke badawa na ƙarya da ha'inci kuma baka yarda? Ni wannan abin yana ɗan sosa min zuciya. Sai magana ta gaba, a satin nan su kansu kiristocin da suke murna Amurka ta shiga musu da shugaban ƙasar ya zambaɗo ta ƙarya sai da hankalinsu ya tashi. Kai tsaye ba da labari a duniya sun yi nasarar kashe masu kashe kiristoci a Najeriya. Sun kashe shugaban masu kashe kiristoci, kwamanda na farko, sun kashe na biyu, sun kashe na uku, yanzu haka sun yi successfully nasarar knocking out ɗin duk wata ƙungiyar ta'adda take kashe mabiya kiristoci a Najeriya. Labarin nan gaskiya ne? Ƙarya ce. Sai ga kiristoci ma su ma sun fara ashe mutanen nan haka kuke? Yaushe kuka yi wannan aiki? Ai babu wannan labari a zahiri mu a ƙasarmu, amma a faɗin duniya gashi nan ana ta yaban shugaban ƙasar Amurka ya yi abin alfahari, ya taimaka ma kiristocin Najeriya, ya karkashe masu to jama'a yanzu dai kun gane duk labarin sa ƙarya ne kenan. Yanzu maganar da ake a jiya an je Maiduguri fa an farma makaranta 'yan secondary suna tsaka da zana jarabawa, aka je aka sace ɗalibai, aka sace malamai har da kiristoci. Me ya canza? Yanzu haka a Benue kun manta da me yake faruwa? An je an sace ɗalibai da malaman makaranta, su mabiya wani addini ne aka sace. So duk labarin da za a zo a kawo muku akan gabas ta tsakiya ko akan Amurka ko wani abu, hesitation ma a ranka ka ji cewa wai gaskiya suke faɗi ko abin da ake faɗi a kansu ba gaskiya ba ne, to kai akwai wani gilli a ranka, akwai tsabar rashin karɓan gaskiya na har abadan abada. Su mutanen nan na rantse da Allah yadda ka ga zahiri ba labari aka baka ba, a ƙasarka sun zo sun yi ƙarairayi, sun faɗi abin da ba shi ba ne, sun ɗauki matakin ƙarya, makami suka harbo fai faɗa gonar albasa a Sokoto, suka ce sun jefa makami sansanin 'yan ta'adda. Kai gashi nan mutane ma wasu saboda rashin hankali zuwa suke suna hawa kan bam ɗin suna zama, amma a duniya an yaɗa labarin an kai hari sansanin 'yan ta'adda an kakkashe su. Ga makami nan mutane sun je suna hawa kan shi, wani kuma ya faɗa kudancin Najeriya ya je ya tattarwatsa gidajen mutane, amma a headline me aka rubuta? Sun yi nasarar kai hari target ɗin masu kashe mabiya addinin Kirista. To yanzu kai ɗan Najeriya wane bayani ko ƙarin bayani kake so a maka game da asalin mutanen nan su duddu? Ni a labarin sa ƙarya suke wallafawa. Babu. Ni dai zan ci gaba da iya bakin ƙoƙarina domin in haska mutane gaskiya gwargwadon iyawata. Dama shi labarai idan ka kawo za ka kawo gwargwadon fahimtar ka ne, gwargwadon abin da ka gani na zahiri. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Jama'a za mu ci gaba da bibiyar nan labari kamar da muka muku alƙawari har ƙarshen ƙarshe. Yadda aka fara da mu insha Allah da mu za a gama, domin ya zama documented. A gabanka aka fara, ka san menene ya faru, babu wata gaba da muke tsallakewa. Duk abin da ya faru muna kawo muku shi saboda abin ya zama history, ya zama tarihi, ya zama mu ma muna da ilimi, muna da masaniya akan menene yake faruwa a ƙasashen gabas ta tsakiya, ƙasashen musulmi tsakaninsu da ƙasashen turawa. Insha Allahu wannan labari ba za mu dakata da ci gaba da kawo muku kowace gaba ba, domin ya zama documented, ya zama na kuma kuna da cikakkiyar masaniya akan abubuwan da yake faruwa a wannan duniyar da muke ciki. Allah ya sa mu dace. Anan za mu dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.